ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. Tsugunna mana a sare miki kafa ki wadi da kai. Tsugunna. Wace ce ita Zakiru? Hajiyaran ma mai dauri. Na'am, ni ce. Maman dan allo kenan. Kin kika yaba dan allo? Ni. Kuma tantini ne ko? Haka. To na fi shi tantiranci. Ugonci zan miki guda biyu sai ki zaba da kanki. Ko in tsinke miki kitsan kanki guda ɗaya ko kuma in sare miki hannu. Ko ba ki ji? Ina ji. Ki gaya wa ɗanki. To, zan ga shi. Lalle ya zo inda. Shi ma haka muke kwaban. Wadaran abba yake ba falaban canjin naira 50. Yana ba abba canji. Abba yana tafiya ko ƙofar gidan Sokoto ya bai je ba. Malam Alhaji Abba. Abba ne ko ita ya aka yi babana. Ya ce kai mana wayo, ka karɗe mana kuɗi ka ba mu ɗaya. Abba ya ce to ai ba wayo ne muku ba, in kwaɗayanka ba mu kuɗinmu. Abba ya miƙa ma kuɗinsa, ya ƙirga ya ce haka